A wani kokari na tallafawa 'yan gudun hijira ganin yadda suke fama da kalubale musamman ma a wannan lokaci da ake fuskantar matsatsin rayuwa. Uwar gidan gwamnan jihar Kaduna ta nuna tausayawa da kuma jimami game da halin da 'yan gudun hijira ke ciki a jihar Kaduna musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Igabi da kuma Giwa. 'Yan gudun hijiran da ayyukan ta'addancin 'yan bindiga ya raba su da mahallansu waɗanda suke zaune a wurare daban-daban suke zaman gudun hijira. Uwar gidan gwamnan Hajiya Hafsat Sani dai ta kai ziyara a ƙananan hukumomin guda biyu inda karamar hukumar Giwa ta kai ziyara a garin Galadimawa da ke karamar hukumar Giwa musamman ma yankin Giwa ta yamma domin jajantawa 'yan gudun hijiran da kuma ba su tallafin abinci da rage musu raɗaɗin rayuwa da suke fuskanta. Uwar gidan gwamnan jihar Kaduna wacce ta samu rakiyar kwamishiniyar kula da jin kai da walwalan al'umma ta jihar Kaduna da sauran jami'an gwamnati sun ziyarci ƙauyen Galadimawa da ke karamar hukumar Giwa inda ta bada gudunmuwar buhunan shinkafa mai nauyin kilogram 25 har 100 ga 'yan gudun hijira da ke zaune a makarantar firamaren garin na Galadimawa. Da take jawabi a lokacin taron, uwar gidan gwamnan Hajiya Hafsat Sani ta bayyana cewa makasudin wannan tallafin kayan abinci shine domin rage musu raɗaɗin rayuwa da suke fama da shi a wannan sansani na gudun hijira waɗanda ayyukan ta'addanci ne ya raba su da gidajensu a yankin. Mun zo mu jajanta muku ne da abubuwan da ke faruwa. Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Allah ya muku albarka. Allah ya maida ku gidajenku lafiya. A cikin yardan Allah za ku koma gidajenku lafiya. Allah zai kawo mana tsaro. Insha Allahu Allah zai kawo mana tsaro, ya koma gidajenku lafiya. Allah ya muku albarka. A jawabin ta, kwamishiniyar kula da jin kai da walwalar al'umma ta jihar Kaduna Hajiya Rabi Salisu ta jaddada cewa gwamnati ta himmatu domin tura ƙarin jami'an tsaro a yankin da zumar samar da cikakken tsaro don ba su daman komawa garuruwansu na asali. Domin mu ga al'umman da ke Giwa local government bangarori daban-daban kusan garuruwa 13 wayanda suke gudun hijira a nan garin Galadimawa da ke karamar hukumar Giwa, wanda ba ku da nisa da Kidandan. Mun zo lokacin zaɓe, to yanzu ba kamfen ya kawo mu ko zaɓe ba. Mun zo ne tare da uwar gidan gwamna domin ta jajanta muku, ta yi muku alhini ku gane cewa gwamnati tana tare da ku. Duk da halin da yake faruwa, ana iya ƙoƙari cewa a kawo gudunmawa na jami'an tsaro, kuma yanzu haka kamar yadda ciyaman ya yi godiya a madadinku, an samu tsaro daidai gwargwado, amma mun san bai isa ba. Don haka ana so a ƙara tabbatar muku, insha Allahu za ku koma garuruwanku da gonakinku da gidajenku, ku koma matsugunninku in Allah ya yarda. Mun ce mata Galadimawa yana da nisa, ko za a haɗa duka mutanen Giwa ne a sakatariya yadda aka saba. Ta ce akwai mutane a Galadimawa, aka ce ta ce ba za ta je sakatariya ba, Galadimawa za ta zo. In dai akwai al'umman jihar Kaduna a Galadimawa, to ita tana so ta zo inda kuke ta ganku, ta gaishe ku, ta jajanta muku, kuma insha Allahu wannan ba shi bane zuwa na ƙarshe. Za a ci gaba da taimaka muku lokaci bayan lokaci, kuma in Allah yadda za ku yi bikin komawa gidajenku lafiya. In Allah ya yadda, Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. A jawabin sa, shugaban karamar hukumar Giwa Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa ya bayyana wannan karamcin a matsayin wani abin yabawa, yana mai cewa babu shakka tallafin abincin ya zo a kan lokacin da ake bukata. Godiya da zuwa wannan gari na Galadimawa domin ki kawo ma 'yan gudun hijira gudunmawa na kayan abinci. Muna godiya da wannan kulawa da muka samu, sannan muna ƙara godiya ga mai girma gwamna saboda an ƙara samun tsaro daidai bakin gwargwado da ƙoƙarin da ake yi na jami'an tsaro. Saboda haka muna wa masu wa'innan jami'an tsaro su ma godiya akan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa an kawo ƙarke a cikin wannan harkar tsaro. Saboda haka mai girma matar gwamna, muna maki godiya da ke da mai girma gwamna akan dukkan gudunmuwan da aka bamu akan harkar tsaro har zuwa yanzu.
Da yake jawabi a lokacin taron, ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna a mazaɓar Giwa ta Yamma ya bayyana cewa babu shakka abin jinjinawa ne yadda uwar gidan gwamna Hafsat Sani ta kai ziyara ga 'yan gudun hijira da ke wannan yanki nasa da kuma ba su tallafin abinci. Kana ya buƙaci ganin gwamnatin ta tura da ƙarin jami'an tsaro a yankin don magance ƙalubale da yankin ke fuskanta na hare-haren 'yan bindiga. Godiya na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ita kanta mai ɗakin shi da Allah ya ƙaddare ta da zuwa wannan gari mai albarka, ba don komai ba irin gudunmuwan da mai girma gwamna yake bamu musamman a sha'ani na rashin tsaro da mun koka zai ce mana me da me kuke bukata da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci za a kawo ɗauki a wannan yankin da wannan ƙaramar hukumar tamu mai albarka. Muna ƙara godiya na musamman a gare shi da ke kanki ha excellency. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda ya zo da ku wannan gari lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Bugu da ƙari, uwar gidan gwamnan Hafsat Sani da 'yan tawagarta sun kai ziyara ƙauyen ɗinki da ke karamar hukumar Igabi, inda nan ma uwar gidan gwamnan ta bayar da gudunmun buhunan shinkafa ga mata da ke gudun hijira a wannan gari, inda ta ba su haƙurin cewa gwamnati tana aiki tukuru domin ganin an samar da ƙarin jami'an tsaro a yankin. Hajiya Rabi Salisu, kwamishiniya, har wa yau ta buƙaci waɗanda suka amfana da tallafin buhunan shinkafan da su yi amfani da shi ta hanyoyin da suka dace don kyautata rayuwarsu. To an zo ne domin a ga wayannan 'yan gudun hijira, duk da cewa yanzu daga Giwa mun ji kuma daga nan wani gurin muka ƙara gaba. Saboda haka ta zo ta duba ku ta jajanta ma al'umman Kerawa da Igabi local government halin da al'umma suke ciki, sannan ta kawo muku tallafin kayan abinci. Da an ce a je gidan mai, a can aka saba haɗuwa. Ta ce akwai mutane a cikin garin, muka ce akwai. Ta ce to ita bata yadda a fito da ku titi sannan ku ƙara wahalan komawa ba, a biyu ku inda kuke kwana. Dalilin shi ko wanda nan ba haka ba da cewa aka haɗu a bakin titi. Yawwa, ta zo ne ta wasu daga cikin mata da suka amfana da tallafin shinkafan sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan karamcin, kana suka bayyana cewa zai taimaka musu wajen sauƙaƙe musu halin kunci da takura da suke fama da shi. Bala'i ya dame, muna so mu zauna da iyalanmu ba hali, kwanciya bacci ko da rana ne ba mu da sukuni. Muka dawo garin ɗinki muka zauna, fitina da bala'i duk ya dame mu a garin Kerawa. Abincin nan kana so ka ci da rana ba hali, sai dai ka kalla, sai haƙuri. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa mu gama lafiya. Na gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya maku albarka, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya.